Barakatuhu. Yau ga wannan bidiyo ɗan short bidiyo akan wannan dop ɗin, sai a yi ƙoƙari a yi participating ɗin shi yadda ya kamata. So na ga mutane kamar har yanzu ba su fahimci abin da nake magana a kai ba. So insha Allah yanzu dai za a yi bakin ƙoƙari a gwada muku yadda yake. So yanzu abin da za ka fara yi shine idan ka taɓa link wanda za sake a group, so za ya kawo ka, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi misali ko kai kwafi ɗin shi ka zo cikin Mrs browser ko kuma Kiwi browser sai ka yi pasting. So yanzu idan ka zo cikin, kun ga kamar ni yanzu na zo cikin Mrs browser ta na yi pasting ne. Yawwa to gashi yanzu inda za ka fara zuwa nan. Idan ka riga ka yi creating wannan wallet ɗin na Dove, to kawai idan ka riga ka yi creating za ka zo nan ka danna importing, ka je ka yi copy na phrase. Wannan kalmomin guda 12 da suke bada sai ka zo ka danna wajen importing, amma sai ka fara danna nan inda aka saka agree ɗin nan, I agree with Dove YYY. So za ka taɓa nan sannan sai ka zo ka taɓa import. Idan baka taɓa buɗewa ba, you are fresh, tunda kusan duk fresh ne a nan. Za ka zo nan ka danna wannan sannan sai ka shiga creating. In ka shiga creating, to ga wani good, alaman good nan za ka taɓa. In a create ne, yawanci dai duk create za ku yi gaskiya. So wanda ba create zai ba, ni yanzu kun ga na riga na buɗe, ba create zan ba. So zan danna nan ne. The same thing da yanda kai ma in fresh ne za ka danna can. Kawai bambancin ina ganin me ma bambancin. Kawai in ka shiga can a new, to zai ce maka ka yi creating, ka saka password sannan ka maimaita password ɗin. Wato ka creating password naka sannan ka maimaita, to zai tafi da kai gaba sai nuna maka wannan passphrase ɗin za su baka guda 12. Sai ka samu takarda ka rubuta su ko kai copy ɗinsu ka je ka yi pasting ɗinsu a wani guri haka. Alhamdulillah. Ka yi pasting ɗinsu a wani guri haka inda za ka iya ganin su ko da yaushe. So wannan shine a taƙaice. Idan kai wannan, to kana gama za su ce maka wannan ɗinka wallet ɗinka is successfully created. Wato ka yi creating ɗinta successful. So abin da za ka yi shine, mu yanzu bara tunda ba mu riga mun tafi can ba, na yi bayanin wancan na creating ɗin, bara in shiga nan ɗin na wannan importing ɗin mai importing. Gashi nan na danna wancan gurin yayi tick. Kun ga gurin gashi nan yayi tick. So sai mu zo mu danna nan kuma. Yawwa kamar yadda za ku gani a nan ya nuna nan secret recovery phrases, za ka sa phrase guda 12 naka wanda ka yi creating ɗin. Nan kuma za ka saka password, nan kuma za ka maimaita password ɗin. Kawai wannan password ɗin ko yanzu za ka iya creating, in dai ka ɗauko wannan phrases ɗin guda 12 normal, to ko yanzu za ka iya creating wannan gurin password ɗin. Yawwa yanzu bara mu saka insha Allah. Yawwa da gashi kun ga kamar yanzu gashi na saka yanda za ku gani gashi wannan dogon line phrases ɗina ne. So saboda tsaro ba lallai in buɗe su ku gani ba saboda tsaro. Sai nan gashi na yi creating password creating password, sannan nan na yi confirming na password ɗin. Yawwa gashi nan ma sun ce new password, wato kawai kowace kala za ka iya saka. In wadda kake amfani da ita za ka saka lafiya lau, in wadda za ka ƙirƙira, make sure dai ka sa ta sannan ka confirming ɗinta, ka kuma ka saka wadda za ka iya mantawa da wuri. So daga nan sai ka dawo nan ƙasa gashi nan an saka submit, sai ka yi submitting. So gashi nan za ka ɗan jira shi kafin nan ya buɗe. Yawwa idan ya buɗe maka za ka ga ya nuna maka feji kamar haka. Kun gane ku? Gashi nan ya nuna maka feji kamar haka. So abin da za ka yi shine, amma ba lallai ya kawo ka nan ba saboda kamar yana kai ka gurin da za ka yi connecting wallet. Za ka shiga yi connecting da wallet ɗinka, amma bara mu gani. Idan ban manta ba, bara mu taɓa nan mu gani. Yes, na riga na yi connecting ni wallet ɗina na MetaMask. Na yi connecting da wallet ɗina na MetaMask. Gashi kamar yadda za ku gani a nan gurin. Gashi nan na yi connecting da wallet ɗina na MetaMask. Ga ƙarshen
ga address ɗina nan na MetaMask ya bayyana. So ku in kun shigo kafin ya riga ya zo da ku nan, saboda ni na riga na yi, kun ga na riga na yi. So kafin ya riga ya shigo da ku nan zai nuna muku wajen da za ku yi connecting. In ka danna connecting zai kai ka cikin MetaMask ɗinka. Idan ka tafi cikin MetaMask ɗinka za ka je can sai ka yi wannan, ka yi connecting. Za su nuna maka yawa za ka yi connecting kawai a cikin MetaMask ɗinka. Idan ka je ka yi connecting, manaka ba su fiye saka sign ba, amma idan ma ka jira ka ga sun saka sign to shikenan. Kai iya connecting ɗin zaka, in ka riga ka connecting kai approving na connecting zai dawo da kai nan, zai fito da kai baya ya dawo da kai nan. Za ka ga wallet ɗinka kai ma idan ka taɓa can ɗin wannan ɗigo yankan guda 3 ga su can, to za ka ga ya nuna maka cewa kai ma kamar yadda nawa yake, za ka ga wallet ɗinka ta bayyana a wannan gurin. Za ka ga ta bayyana a nan. Za ka ga ta bayyana a nan gashi kamar yadda ta nuna. So abin da za ka yi a nan shine kawai za ka zo ka danna ga guri nan an saka badge, za ka taɓa gurin. Yawwa idan ka taɓa nan, bari in taɓa nau yanzu, gashi na taɓa nan. Sai ka ɗan jira ka gani kafin nan. Yawwa kun ga ya buɗe. So abin da za ka yi shine za ka taɓa ga wannan abin ake so ka zo ka yi, ka cika su na yawwa gashi kuna gani ga wani guri nan haka an saka verify. Iya gurin da aka saka verify ɗin to nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa zai tafi daga cikin Telegram, za ka yi joining na Telegram ɗinsu. Sannan ga wani gurin shi ma gashi nan an sa follow on X. Banda wannan babban rubutun wanda aka sa follow Dove on X, ga wani ɗan ƙarami nan an yi underline ɗinsa, shi za ka taɓa. Idan shi ma ka shiga ka je ka yi following ɗinsu ka dawo nan, sai ka zo kuma ka tafi wannan na gaban. Shi ma ɗin ga nan ɗan ƙaramin rubutun shi za ka riƙa, in ka taɓa babban ba zai ba. So sai ka taɓa wannan ɗan ƙaramin rubutun, wannan zai kai ka kai joining what? Joining Discord. Sannan sai ga kuma wani shi kuma za ka yi complete KYC. Insha Allah in dai kawai nan matakan guda 4, so in Allah ya so kana cikin jadawalin waɗanda za a iya ma wannan airdrop ɗin insha Allah. So yanzu bara mu fara ta wannan na farkon, wannan mai joining Dove na Telegram, on Telegram. Bara mu taɓa shi. Kun ga gashi na taɓa shi. So yanzu zai kai mu, muna expecting zai kai mu cikin Telegram ne. Okay, yawwa to idan ya zo nan za ka taɓa accept. Gashi ka taɓa. Sai ka ɗan jira shi, akwai issue na network. Yawwa za ka ɗan jira shi kafin nan, maybe network ne zai ɗan iya dakatar da kai kafin. So za ka ɗan dai jira shi a haka nan. So yawwa gashi kamar yana dawo da mu, ko har mun gama abin da ake buƙata na ɗauke. So za mu danna nan go to Dove Telegram, maybe za mu shiga Telegram ne. So in ka danna nan ma za ka yi waiting. Yawwa gashi nan ya buɗe mana, sannan ya saka view in Telegram. Sai ka danna nan. Gashi ya kawo mu cikin Telegram. So